ko za mu iya sanin sunanki a cikin wannan labarin? Barista Alawiya. Na'am. To wani role kika taka kenan? To gaskiya da farko dai sunana barista Alawiya. Na taka role ne na lauya mai zaman kanta. Ya mai girma mai shari'a, ina so wannan kotu mai alfarma ta ba ni dama domin in yi magana da Hajiya Abu, matan margani a Haji Inuwa. To misali kamar shin kin taba taka wani role na lauya ko kuma a wannan fim din shine karon farko? Wannan shine fim na farko. Ok, kenan baki taba taka role na lauya ba sai a wannan karon. Na'am. To amma ya kika ji abin? Shin kin ji abin a jikin cewar ke lauya ce ko kuma ya abin yake? Gaskiya na ji a kaina da lauya ce. Na'am. To wani abu ne ya faru har aka kira ki a matsayin ke lauya? To gaskiya kamar yadda na gaya maka lauya ce mai zaman kanta. Na zo ne cikin wannan fim domin in kare wanda ake zargin ta kashe mijinta. Ok, bata kisan ba kenan zargi ake yi. To muna nan dai muna bincike. Na'am. Ok, ke kanki kenan baki da tabbaci ita ta kisan ko ba ita ta yi ba? Gaskiya ina shi na kamar ba ita ta yi kisan nan ba. Na'am. Amma dai bincike yana nan yana da tafiya. To. Za mu gane gaskiya. Shin kin tausaya mata ko kuma akasin haka? Na tausaya mata sosai. Dan ana zargina da laifin aikata kisa. Ina so dan Allah ki tafi ki rabu da ni, ki daina tarar alada da ka. Nismatu, ana so mutum ya zama ana son mutum dan amana ya kuma zama mai kirki a koyaushe. Ba kuma tara arada da kai nake ba. Gaskiya. Ina tausaya mata musamman ma yara ƙanana. Inda in ka duba shekarunta tana da karamcin shekaru. To menene kiranki ko kuma menene sakonki ga mutane? Gaskiya sakona ga mutane su hidda tsoro cikin ransu. Saboda za ka ga wasu daga cikin al'umma suna da gaskiya amma sai tsoro na masu kuɗi ko suna ga masu wata hanya tsoro sai hana su kai ƙara gurin hukuma. Ina tunatar da jama'a cewa akwai hukuma. Gaskiya.